Wa mimman kalaƙona a umartu yadu wa bihi ya adiluni. Allah yace wa mimman kalaƙona daga cikin waɗanda muka halitta na mutane ummatun Akwai waɗansu al’umma haduna na bilhaki suna wa’azi suna shirar da mutane akan gaskiya, wabihi ya sa’an nan da wa nan suke yin hukunci. Wanda Hadisi ya zo daga Allah sallallahu Alaihi sallam, annabi ya cewa la ta za’lu cikin al'umma ta. suke kan gaskiya ila a ce har zuwa lokacin da al'amarin Allah zai zo na tashin alkiyama wanda imam bukari da muslim sun rawaito wannan hadisin wasu malaman suka ce kum ulama waddu'atu dini waɗannan al'umman nan masu tsayawa a gaskiya daga cikin al'ummar annabi muhammad sallallahu alaihi wa'azi. Da masu kira a kan a rike a tsaya a kan wannan addini na musuluncin nan, gaba sai Allah ya ce.